alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shashin girke-girkenmu na Wiki Hausa, a inda za mu koya muku abincin gargajiya na Yarbawa. A tare da ni akwai wadda za ta gabatar mana da wannan abincin. Blessing Damilala Jabi. Abubuwan da muke bukata gurin yin wannan abincin su ne: we have the vegetable, alayyahu, we have the stock fish, wato busasshen kifi, we have pomo, muna da ganda, we have onion, albasa, we have pepper, attaruhu, we have iru, wato daddawa, we have crayfish, karafish, we have seasoning, muna da sinadarin ɗanɗano, we have salt, muna da gishiri, we have palm oil, muna da manja, and we have the yam powder. sannan muna da garin alabo. Wannan busasshen kifin namu sai da aka wanke shi da ruwan zafi. So kada ka ɗauko busasshen kifi kawai ka zuba shi haka. Sannan kamar gandanmu, ita ma gandanmu dama kusan a dafa ma take. Kawai za a ɗan ƙara sa ta ne ta ɗan ƙara da ruwa na wani lokaci kaɗan. Shi kuma alayyahun mu mun yi amfani da ruwan zafi ne wajen wanke shi saboda ya kashe mana ƙwayoyin cututtuka. Sannan ya ɗan risna mana alayyahun. To yanzu Blessing da me za mu fara? Okay, I'm going to start with making of amala. Okay, za mu fara da amala. To yanzu mun gama da tuwon amalanmu, yanzu kuma za mu koma kan miya. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, mun kammala abincin gargajiyarmu na Yarbawa, a inda muka yi amala tare da miyar ganye. Za ku iya tuntuɓar mu akan shafukanmu na sada zumunta @wikihausa ko kuma ku tuntuɓe mu a www.wikihausa.com.ng. Mun gode.